Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro sharhin Izzar So daga bakin babban malami namu kuma wanda ya shura Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, wanda aka fi sani da Malam Shak Daurawa. Ya fito ya yi sharhi game da wannan shiri na Izzar So, wanda shiri ne yanda ya shura ake sa abubuwa ake faɗa annaba a cikinsa. Hakan ne yasa wannan malami ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shiri. Duba da yadda waɗannan masu shiri suke ƙoƙarin su ga sun faɗakar da mutane, sun nishaɗantar kuma sun wa'azantar. Ka mana subscribe don ci gaba da samun shirye kamar waɗannan. Ma dai sauransu kuma duka a cikin wannan channel guda ɗaya kacal, wato Murna TV 24. Ku ci gaba da bin mu kuma ku ci gaba da nuna mana subscribe akan dukkan wani bidiyon mu da kuka ci karo da shi. Mun gode masu sauraron mu kuma mun bar ku lafiya.